Assalamu alaikum, oga ya kasuwa. Alhamdulillah, ya aiki ya gida. Yau oga gurin ka yanzu. An ce mun ka iya gyara. Wannan wayar za a gyara mu. Yawwa, me matsalar nata? Wallahi tana ba ni matsala ne. Ɗaukewa take yi. An buɗe an. Kaga wannan wayar? Gaskiya a tunanina wannan matsalan ba ta amma ka ce daukewa a kawai take daukewa ko ba damuwa za a duba ta bari za a duba ta yanzu. Kana ganin za ta ci nawa? Ai wannan wayan akalla dai bata cirewa ba za ta iya ci 1.5 haka ko 2,000 amma a sauƙaƙe ina tunanin za ta ci 1,500 ɗin nan saboda ka ga mai bi idan batir ya mutu ko kuma zai gyaran dai ba zai wuce batirin ba amma za a duba ma yanzu kakkada mu 1.5 me gida ina laifin 200 da in ba da 1.5 a karan da sai garin kwaki. Shikenan ba damuwa tun da kai ka kira 200 zan ma amma idan kafa kamanta idan ka kawo garin kwakin ina kakkada mu maka ai mai bi ma sai na aishi nan baka idan dai ka gane to shikenan mutumi na yi shi kawai zan baka 11. Sai a hankula kasan kuma ga duk mai bukatar kayan waya zai shagon rassan dan Ikara kofar gidan Alhaji Dishu